Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar ku manta ku danna mana subscribing sannan a danna mana alamar kalarawa yanda duk in muka saki sabon shiri za ku ci. Yau a cikin shirin da muka shigo, cikin bayanin da muka shigo akan mutane biyu ne wanda suka shahara a duniya. A ciki akwai Yakubu DSB, babban mawakin nan dan Kaduna. A ciki kuma akwai Aliyu Isa Nata. Mutane da dama suna urufi akai wai cewa suna kama ko kuma ƴan uwa ne, ko kuma yaya da ƙani ne, ko kuma maman su ɗaya baban su ɗaya ne suke harkan waka tare. To shikin gaskiya mun yi bincike akai. Gashi nan dai a screen din za ku gani ga hoton su, ga kuma wakan da shi Yakubu DSB yayi. Yawa mun gode. To shi kuma Aliyu Isa Nata shi ma ga wakar da yayi. Mun gode sosai. Ku biyo mu a ci gaban shiri. Wasu na cewa suna kama yaya da ƙani ne, ko kuma ƴan uwa ne. Ku biyo mu a ci gaba, ku danna mana subscribing sannan ku mana comment, ku mana liking, ku mana sharing. Dan Allah a danna mana ƙararrawar sanarwa. Za ku ji ta bakinsu tsakanin Yakubu DSB da kuma Isa Aliyu Isa Nata. Duk za ku ji ta bakinsu. Ku danna mana subscribing dan jin ci gaban bayanin. Mun gode. Farin cikin ku.